shirin da ke hira da 'yan siyasa shahararru da suke bayyana ra'ayoyinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama ba tare da cin iyaka ba. A yau muna tare da wani shahararren ɗan siyasa wanda yake kusan na gaba-gaba ne a wajen goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Najeriya, wanda da su aka faru tun shekarar 2003 kawo zuwa yanzu. Wannan ba wani bane illa Jafar S. Jafar. Gidan talabijin na Tauraruwa a filinmu na Gangar Siyasa yana maka barka da zuwa. Masha Allah. Jafar S. Jafar, kamar yadda ne shugaba a ciki, sanin kowa ne ka shahara game da goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari tun shekara ta 2003 kawo zuwa yanzu. Har Allah ya sa aka kafa gwamnati a shekara ta 2015 kawo zuwa yanzu da aka samu shekara biyu. A matsayinka na